Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da Juma'a. Har kullum na fi zaɓen in zan tura saƙo in tura shi ta hanyar bidiyo saboda in iya isar da saƙon yadda ya kamata. So yau a gurguje dai buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zan tura ta zuwa ga gwamnoni na musamman na arewacin Najeriya. To, an fitar da wata sabuwar mai zance ne magana dai za a kira ta na abi inda aka ajiye ka a sto a buɗe su. So har kullum kowa yana duba abin da yake wanda yake gani shine shawara abin da kuma ya kamata. So gaskiyar magana a gani na ni dai ba adalci bane kai tsaye a tafi bude shagunan ko store na 'yan kasuwa. Maganar gaskiya akwai mataki uku da ya kamata a fara duba shi. Na farko dai a fara zuwa kamfani a tabbatar su in an kwashe wanda ya sai kaya an je kamfani an tabbatar farashin da yake karɓa mai sauƙi ne. So in an tabbatar a kamfani farashin da yake karɓa ba mai sauƙi ba ne ba, su kaga bai da laifi. A'a, inda zai laifi da a ce kayan in an je siya a kasuwa babu. To in ka jera titiri 100 ina tabbatar maka a singa za ka cika ta da kayan abinci kuma ka siya. So a duba kamfani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da an duba kamfanin in an samu haka ita gwamnati me isa ba ta kalli maganar dala da yau za ka ji an ce kaza gobe a ce kaza jibi a ce kaza ba. Inda dalar ta tsaya cak, so nan ma an yi wannan muna ga an yi adalci. So sai na uku, shin shi talakan kansa da akwai kuɗin da zai siya abincin a hannunsa, wannan shi ya fi kowanne muhimmanci. Wanda duk abin da ake faɗa wannan ne matsalar, ragin da za a ji in an fito da kaya a sito za a yi, ba shi talaka yake nema ba. Talaka yana neman ragin da za a ce shinkafa da zai siya 70,000 80 ta dawo 20,000 shi ne. Wannan shi ne abin da yake nema. Sannan ko ta dawo ɗin shin kuɗinsa da zai siya yana da kuɗin? Yana da kuɗin da zai siya shi ne abin da muke nema gwamnati ta duba. To, ni ina ga inda gwamnati za ta yi kanta adalci shi ne wannan gwamnonin su haɗu, su samu shugaban ƙasa duk ku haɗu, ai dai haƙƙinmu ne ku haɗu ku yi maganar da ta dace. Abin da ya kamata ku yi ku ji tsoron Allah, kuɗaɗe da ba sa zagayawa, da duk aka mayar da su dala, da muke zargin mutane da yawa sun sa a cikin gida sun ɓoye, wanda ma wani na gwamnati ne aka yi ba, su za a yi ƙoƙari a fito da su. Ko a yafe wa mutane tun da tsoro suke ka a kai EFCC a tozarta su. A yafe kowa ya fito da kuɗinsa ya hada-hada mutane su samu aiki. Ko kuma a'a a fito da kuɗin in nasa ne a nuna masa ta ƙarfi ba ɓoye su zai ba, zuwa zai kasuwanci don wasu su samu alheri. To ku sani kuɗi ne talaka bai da shi. Birkila ko lebura ma misali da zai aiki a bashi 1.5 ne ina ji, za a bashi 1,500. In dai ya cika cikinsa da abinci a wajen aikin to bai da abin da zai kai gida. In ma ya to da 1,500 ɗin ku sani a gidansa sai dai a ci garin kwaki ba dai shinkafa ba. Saboda me? Gwamnati ta riƙe kuɗinta ba ta bayar ba, ta tashi mai, sannan dala ta ƙi ta tsayar da dala a farashin da ya kamata. So, ku da yake na ji kun mai da mu, duk da dai ba ku gyara makarantun nan ba, amma alhamdulillah madalla da iyayen da Allah ya bamu sun kai mu inda ya kamata mun ɗan yi karatun da muka fahimta. Wato in mutane duk sun fahimta a nan shi ne, matsalar ku ce ta ɗan siyasa za ku yi mana siyasa a kai. Wannan problem ɗin ko an ƙi ko an so na gwamnati.
to tunda ana magana yunwa kun ji magana ciki muke kawo, ba magana ciki ake ba. Shi mai magana ciki wannan talaka kenan daban, da akwai shi ma mai kuɗi da yana da haƙƙinsa, shi ma akwai maganar da yake haƙƙi na ƙasa na kowa ne. To yanzu kun ji ana magana haka, to yanzu sai kuka zaɓi bari ku yi siyasa, duk abin sai ku harba wa 'yan kasuwa haka kawai, ba ruwansu, babu ruwansu, ba ruwansu, kawai ku tura musu. Wannan ba haka ya kamata ba, addinin musulunci bai ce haka ba, Allah baya son haka. Yawwa, a zauna a gaya wa shugaban ƙasa wannan matsalar ta gwamnati ce, kafin a bari mu zargi 'yan kasuwa mu ga dala ta tsaya cak. Yanzu mu nan hasashen da muke, anya ku gwamnatin nan za ta iya riƙe dala ta kai in ta tsaya ko da a 2003 ne, kafin wannan shugaban ƙasar da yake kai ya sauka. So jama'a a ji tsoron Allah, zuwa a buɗe 'yan kasuwa kaya waye, ba shi ya kamata a fara yi ba. A je a duba kamfani, a tabbatar kamfanin nukan nan haka suka ba da kayan nan. Idan an duba bambancin bai fi 1,000 2,000 ba, to an tabbatar ba laifinsu ba ne. Kayan nan in ka sa tireloli 10 za ka cika su, to ba wai kayan ne suka yi kaɗan ba, akwai kayan kuɗi za a fitowa da talaka suye. Kowa ya je ya jinƙe kuɗi, wani kuɗin ma sai dai ya mutu da su. Malamai ku ji tsoron Allah wallahi. Na ga wasu malaman sun yi zub, sun fara magana akan wai abin da ake yi abu ne mai kyau. Kun sani ba mai kyau ba ne, saboda irin wannan abin aka yi shekarun da ake gaya mana, iyayenmu suka dinka ba mu labari sosai, tantagaryarsa Buhari ya fito, kayansu ne aka dinka bajewa, aka yi ta hargallar da aka yi, aka kakkarya wasu. To yanzu ma so kuke a karya wasu, a ƙara shigewa matsala. Inda in an karya wasu, ka gaya mun da wani kuɗin za su ɗau nauyin mutane. Yi maganar gaskiya, mu ji tsoron Allah malamai. Azumi ne yake zuwa, ta yi ku malamai mai bi, akwai wanda zai ɗan kawo ya ce gashi a ɗan sha ruwa, wannan a kai gidan malawa ne, wannan a kai gidan malawa ne. Shi yasa ba kwa gane zafin. Ko kuma in ta makale wa wasu malaman, ba ina magana jam'u malamai ba. Yawwa, dan akwai malaman da noma suke yi, wani sai da mu dai malaman da muka sani namu. Ni na yi wa malamai na noma. Ta noma abincin da zai shekara, wani wankin hula yake, wani saƙa hular, wani gashi nan, duka haka suke malaman da. Amma yanzu an samu wasu fake kala-kala sun zo, saboda sun ga suna da media, suna da baki, sun danne wa'yancan ɗin, sun hana wa'yancan su fito su faɗi gaskiya, su faɗi Allah a ji. To da ƙarshe dai ina mana wasiya da mu dinka jin tsoron Allah ko da yaushe. Yawwa, sannan mu dinka yawaita istighfari kawai. Kakkasa wai an ci laifi ake ya jawo haka, ko ba laifi ake ba, ita istighfari tana buɗe abubuwa. Balle kuma kowa ya sanya ake ciya mutane suke su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah ya kawo mana sauƙi ƙasar, Ubangiji ya shige mana gaba. Ma'assalam.